A'a, Jamilu lahiya. Na kan sai lalabe kake. Lahin lazi kudin adashi aka ba kuma na duba na rasa na suka faɗi. Na duba nan na dawo kuma ban gane su ba. To ka koma ka bincika? Gaskiya Jamilu inda kudin adashi ne to ka koma ka bincika ya fi fa'ida. Ma na bincika sosai duk inda nake tunanin in gani. To shikenan Allah ya sa a dace. Sai an jima. Zan ga wa'anga kudin adashin ai da ga miki wallahi bari in bincika hanyar ka yawa tun can nake ta tsaye ka ki tsayawa ina abin da naga ka duka ka doka ni yanzu Allah ya ka gani sadda na duba lalle na ganka in ban ganka ba ai bazan biyo ka. Hitsari zan yi lokacin wallahi hitsarin ne wallahi. To tsaya ka ji. Allah. Tsaya ka ji. Ka faɗa min gaskiya. In tintuwa ta kai na san dalilin hitowarsu. Saboda dai wallahi sun haɗa hanya. Ina rando. Gani. Na fahimci kana munafunta ta wallahi kana bibiya ta dama tun ji an faɗa min cewa inda na sa kafa ta kana bai da ni wallahi ga karun nan rabinka wallahi rikita ma huska. Tsaya ka ji dodo tsaya ai ba ta kai can. Wallahi ta kai. Kai dai a barke aka ji dodo baban zuga. Kuɗi dai na san cin tuwo su kai. Saboda haka ka kawo a yi bitti. Wallahi kare kake Allah bari ga ma wallahi tallahi magana da baksan ita ba tunda ka billo da wannan ka bari kai guda kasa su uku ni kashi biyu kai kashi guda wallahi tallahi wallahi tallahi bari ga gaskiya kawai ka bari kudin nan a kasa su uku kai ka da kashi guda wallahi bai da ke kashi biyu wallahi bai yaro guda ka ta biyu ki ana an huta magana ta kare ma za sun ba su wato ka kuke yi wallahi wai nan na ya gane kan kwanan da na ga abin hau kai da shehu ji muje wallahi na shigo da na gina su bai kamata kai to na asiri wallahi gara ya ta haka Allah to na sai kai guda ka ta magana kuɗi ce wallahi haka ne wallahi kawo su wai ya bai ga kuɗin kawo oga ina jin kukan ji ne a ba